Tallahi ba APC ba ko Panadol extra ne wallahi ba za ku iya komi ba. I tell you, ku je ku yi duk abin da za ku yi da APC ku gani. Duk sai kun gama wahala da APC ana kafa gwamnatin za su zuge muku. Su bar ku da hotuna na 'yan iska aljanu su mala'iku su ke shiga gidanku. Duka wallahi kuwa wannan tsintsiyar wallahi sun zo su karasa share ku ne. Abin da take symbolizing kenan. Shi yasa karka wahalar da kanka a wurin 'yan iska kana maganar siyasa. Duk bakin su daya. Ya suka yi muku 2003, ya suka yi muku 2011. ina suke da an kafa gwamnatin shikenan duk sai ku nemi sai ku rasa, duk sai su ce sun koma can, sun gane sun yi kuskure for their selfish interest. Yanzu ba wani dan boko kwaya ɗaya da zai iya fitowa ya kafa adawa game da abin da aka yi hukumar wutar lantarki ta ƙasa. Babu. Likey